Laws of indices, ƙa'idoji wajen yin indices. Za mu ga first law of indices. 2 raised to power 3 times 2 raised to power 2. Wayannan manyan ana kiransu da base, da wannan da wannan. Sannan su wayannan kuma na saman ana kiransu power. So idan muna da 2 raised to power 3 times 2 raised to power 2, za mu ga cewa wayannan manyan wanda ake kiransu base irinsu ɗaya. Da haka sai mu ɗauki ɗaya daga cikinsu. Sharaɗi na biyu, idan nan gurin ya zama na times ne, sau kenan, to wayannan na saman tara su zami. Sai mu ce 3 a tara da 2. Sai zama na 2 raised to power 3 plus 2, 5. Kuma 2 raised to power 5 shine 32. Ta yaya muka samu 32 ɗin nan? Wato 2 raised to power 5 yana nufin wannan shi sau shi har yawan adadin abin da ke nan sama. Da haka 2 times 2 times 2 times 2 times 2. Kenan idan muka yi wannan za mu sami 2 times 2 4, 4 times 2 8, 8 times 2 16, 16 times 2 ya ba mu 32. Shi ne yadda muka samu 2 raised to power 5 ya zama na 32. Wato 3 raised to power 3 times 3 raised to power minus 2. A nan ma za mu ga cewa waɗannan irinsu ɗaya. Da haka za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu. Tunda nan times ne, wayannan za mu tara su. Don haka sai mu ce 3 plus, sai kuma nan muna da minus 2. Da haka sai mu buɗe bracket haka, mu sa minus 2 sai mu rufe haka. Da haka wannan zai zama 3, sai mu samu 3 ɗinmu a nan, mu ce plus times minus. Yana nufin plus times minus zai ba mu minus. Wannan bracket ɗin shi ne yake nufin times. Don haka muna da minus 2. Da haka sai mu sami 3 raised to power of 1 kenan. Saboda 3 minus 2 is 1. And 3 raised to power 1 is equal to 3. Wannan kuma 2 raised to power minus 3 times 2 raised to power minus 2, muna da 2 minus 3 plus, sai wannan minus 2 ɗin haka. Sai mu rufe bracket. Wannan bracket ɗin yana nufin times kenan. So sai mu ce minus 3 wannan plus times minus muka ce is minus 2. So anan sai mu ce 2 minus 3 minus 2 is minus 5. Wannan shi ne an san ma'anar gurin. Da kuma kalli wannan za mu ga cewa wa'annan su ne base ɗin, su ne irinsu ɗaya. Nan number ce, nan kuma akwai ɓoyayyar 1 a nan. Kamar ka ce 3 times 1 kana da 3. Sai wa'annan da suke iri ɗaya, sai ka ɗauki ɗaya daga cikinsu, sai ka tara powers nan tunda nan times ne, sai ka ce 3 plus 2. In kai wannan za ka sami 3 raised to power of
5. Wannan shine ansar mu na wannan. A wannan misalin kuma nan akwai 3 nan akwai 2, to za mu ce 3 times 2, sannan a raised to power of 3 plus 2, sai mu ce 3 plus 2. Kaga yau tun da nan namba ce nan ma namba ce, so za mu ce 3 times 2, tunda su daban-daban suke, su ba su da power a samansu. Da haka za mu ce 3 times 2, dan da kowa ya san 3 times 2 muna da 6, sai kuma a raised to power of 3 plus 2 power 5. Wannan shine ansar ita kuma wannan tambayar. Wannan tambayar kuma irin ta ɗazu ce, bambancinsu shine wannan nan power 3 ne ɗazu, nan kuma yanzu power 2 muke da shi a nan gurin. Da haka za mu ce 3 times 2, sannan kuma a raised to the power of 2 plus 3. Idan muka yi haka, abinda za mu samu shine 6a raised to the power of 5. Wannan shine law number 1, first law kenan, shine in general muke da a raised to the power of m times a raised to the power of n, tunda base ɗin irinsu ɗaya sai mu ɗauki ɗaya daga ciki, sai da nan multiplication ne, wa'annan sai mu tara su mu ce m plus n. Wannan in general kenan. Wannan shine first law of indices kenan.